in ka matsu gari kaga duk mata ne ga sunan kowace da siket, kuma kaga kai ba za ka iya haƙuri ka dawo gida ba, in kuma kai sakaci za ka faɗa zina, to ka samu wata ku je ku yi aure. Amma yadda auren mutu'a yake a Shi'a ya bambanta da wanda Abdullahi dan Abbas ya halatta. Shi wanda ya halatta sharaɗi kawai ɗaya ya karya a cikin aure na dindindin, shine sa lokacin karewa. Ai kaga duk inda muke ɗaurin aure ba a sa ranar gamawa. To shi na mutu'a za a zo da wali, a zo da sadaki, a zo da shaidu, a zo da siga, a zo da komai, amma sai a ce to yaushe zai mutu. Sai ce to, sai ka ce to ni dama abin da ya kawo ni ƙasar nan karatu ne, kuma shekara 4 zan yi, don haka an ɗaura auren nan zuwa shekara 4. In na gama karatu na karɓi satifiket ɗina, to shi kenan aure ya mutu. To wannan shine wanda Abdullahi dan Abbas ya ce larura, kamar yadda famanu tsora gaira bagin wala adin. Ai kaga akwai inda aka halatta maka ka sha giya, ka ci naman jaki, inda ba wani abinci a gurin sai naman jakin, babu wani ruwa a gurin sai giya, kuma in baka ci naman jakin nan ko ka sha giyan nan ba za ka iya halaka. To haka nan ka zo gurin da ba mata, kuma kai ba za ka iya aure na dindindin ba, kuma kana jin tsoron za ka fada zina, saboda garin duk kamar ya jujo ma jujo haka suke, kowa zindir ake ta yawo, ko kuma kana da sha'awa ka yi azumin litinin da alamun duka dai kaga har yanzu abin bai yi ba. To zai ka ce to ke kira waliyin ki, kira waliyina, mu zo a zauna, zo da kaina ga waliyin ki, gani ga ke, a daura mana aure. Amma auren gaba ɗaya shekara 4 ne. To wannan time din da aka sa na karewarsa shine ake kira mutu'a. To shi aka